Kamar yadda kuke kallo, ɗalibai ne da iyayen yara haɗi da malamai da ma masu ruwa da tsaki na makarantar Imam Malik bin Anas da Tahfizul Qur'an da ke unguwar Sabuwar Gandu Layin Mai Unguwa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso suka halarci zaman babbar kotun shari'ar Musulunci da ke unguwar Shahuci ta Honorable Grand Kadi Dr. Tijjani Yusuf ya kasai kenan a zaman kotun na biyu kan wata takaddamar matsugunin makarantar da Malam Ibrahim Shekarau ya mallaka mata, inda daga baya wasu mutane suka ringa ikirarin cewar wai makarantar ta karya yarjejeniyar bayar da kyautar filin da Sardaunan Kano ya yi Malam Ibrahim Shekarau, wadda kuma daga bisani suka ƙwace wannan filin suka kori makarantar daga matsugunin da suke gudanar da karatu. Wannan ce ta sanya malamai da kwamitin iyayen yara suka garzaya gaban kotu. Yara da ake gani wasu daga cikin su hafizan Qur'ani, makaranta Al-Qur'ani, suke dan su biyo haƙƙinsu akan abin da suke ganin za a sabota su a yi musu sakiyar da ba ruwa a ciki, shine da iyayensu da 'ya'yan gaba ɗaya suka tsinke suka taho wannan kotu don su gane wa idansu ji a gani ya kori ji, su ga abin da yake wakana, kuma alhamdulillah kotu ta karɓe su sun shigo cikin. To takaddama dai ta barke ne sakamakon wani bawan Allah da ke zaune a ƙasar Amurka da ya alƙawarin cewa zai taimaka ya gina wa makarantar ajujuwa tare da gina masallaci, inda mutumin ma daga bisani har ya turo naira miliyan 20. To tun daga wannan turo kuɗin ne abubuwa suka dinga faruwa har aka zo ga inda aka tsinci kai a yanzu. Baya ga wannan kuna ganin dai da ake fama da yanayi na tsadar rayuwa, wannan bai sa gwiwar iyayen yaran da malamai ba ma da ɗaliban wajen kwaso su zo su halarci zaman na kotu wanda ya gudana kuke gani a yanzu haka. To kuma iyayen yaran sun ce suna da tabbacin cewa mai girma mai shari'a Kadi Muhammad Sani Abdullahi zai yi adalci a shari'ar da take gudana, har suka ƙara da cewa wannan ma yanzu suka fara halartar zaman kotun har sai sun ga an tabbatar da adalci yadda ya kamata. Kotun dai ta zauna ne a baya a zamanta na farko, inda ta sa ranar 3 ga watan da muke ciki a ranar da za ta samu saurari ƙarar. To a wannan lokacin ma mai shari'a ya ɗaga zaman sauraren ƙarar, inda ya ce za a dawo a ci gaba da sauraren ƙarar a ranar 17 ga watan da muke ciki kenan.